tsare min mutuncina, lafiyata da kuma hankalina. Ya Allah, ina roƙonka, ka yi mini sutura, ka kwantar min da hankali, ka kyautata min rayuwata, ka tabbatar da ni akan addininka har zuwa ranar da mutuwa za ta riske ni. Mata ba abin da suke so a wajenmu sai mu nuna su ma mutane ne, sai mu nuna musu kauna da soyayya, mu darajanta su, mu yabe su, mu kyautata musu. Abin da suke bukata kenan. Wallahi mace ko da yunwa ka barta, in dai za ka yi mata dariya, ka mutunta ta, ka nuna mata kauna da soyayya, wallahi za ta iya ci gaba da zama da kai. Amma duk abin da za ka bata duniya, in dai baka nuna mata far'an nan da soyayyan nan, wallahi zan take da zama da kai gara ma ta zauna ba tare da wani ba. Rishin wannan yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. ba ku yadda ba ko? yawun bakin budurwa yana ƙara kaifin hadda. A hadisin Bukari da muka karanta shine cin sahur. Sannan lokacin sahur lokaci mai albarka ne, lokacin an sa addu'a ne. In mun tashi sahur mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a, sai Allah ya karba addu'an mu, Allah ya ba mu ikon yin sahur domin mu samu ladar da a cikin mu samu karfin azumi, kuma azumin mu ya kama da na musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To mu ne shafafu da mai ba ka fito a zo ana asham kamar kaga mutanen da ake asham kamar rike allu masulla akai a bayan su ana sukan duwawun su. Allah ya kamata ai wannan, ya kamata cewa mutane musulmi su rika wannan, to bai kamata ba. Ya Allah, mu bayinka ne, su bayinka ne. Ya Allah, waɗanda suke ɗauke da bindigogi bayinka ne, mu bayinka ne. Ya Allah, kada ka fifita bayinka matsiyata a kanmu. Ya Allah, mu bayinka ne masu binka. Allah, duk wanda yake so ya cuce mu, Allah ka bada magani. Ba mu da kowa wallahi sai Allah. Ɗan arewa bai da kowa sai Allah. Allah ya Ubangiji ga mu.